abin da nake so da kai Bala hakuri za ka yi yawa bless you action mari Bala Bala kai amare ta haka ake dauka ko haka hada mai zan ya dauka Bala haba Bala ni ba wani abun da ni wa Bala ka gane yawa Bala ko kai fa ka gane Bala abun da nake abin da nake so da kai Bala hakuri za ka ni bata min rai kake yi wannan dukan da nake ma duk ba a san raina bane Bala so nake ka daukaka ba a yadda a zo ka gane Bala ka gane akwai wani film da aka bani aka ce ana son a sa jarumi wannan da audition nake ma ka gane Bala wannan fadowa da nake ce ma kai daga gini da marin da nace amma da ka tsaya a babur ya bige ka duka so nake ka dauka Bala ka gane hakuri za ka yi ta daukaka ba a yadda a zo ka gane ba ga aikin da muke yi ba na da Abdul Awan mai kwashi ana yi report kana gani akwai aikin da aka ce za a saka Alu Arjun nace Bala kai zan tura amma kana fusata ni Bala kamata yayi kai mana aiki mai kyau action duk abin da nace ma Bala ka ringa yi ita daukaka fa dole sai an tashi tsaye ake yin ta ka gane Bala duk abin da nace in ma son ka nake yi kaunar ka nake yi Bala duk abin da kaji ina cewa wani ana wai zan kashe ka ni ba kace ka zan ba Bala hakuri za kai ka gane kai mana aiki mai kyau su KB International Alinu M page waye duk da aka suka fara kai mana aiki mai kyau kaji Bala kaji duk abin da nace kai yanzu mu koma dan Allah tamare ka Bala kai mana hakuri kaji ciwon hakuri nake to shin da ciwon hakuri kake na mari na daga ma amma bara mu je sai ka faɗo daga ginin nan ta wuya. Wayo rayuwa. Lalle ma Bala to na cire ka daga kaniyu na cire ka na kore ka kuma gobe za ka dawo ai ni nake ba kuɗin indomi dan an jima sai ka dawo ni nake ba kuɗin kwanan gado Bala. Darakta baya so